insha Allah a cikin wannan bidiyon zamu koyi bayanin wasu abubuwa kwaya shida wanda za su kawo maka sauki da amfani da wayar Android a cikin wannan bidiyo. Idan wannan shine farkon zuwan kan channel mu da Allah ka dauna mana subscribe. Bayan menu ya bude a wayarka sai ka shiga setting. Bayan setting ya bude sai ka ja kasa zaka zo ka samu inda ka rubuta action and gesture. Bayan zai nuna maka jerin ga sunan typing music, gesture, flip mode, text screenshot with 3 fingers, cover silent, lift to da sauransu da to wayannan su ne abubuwa kwa shida insha Allah wanda in har kana amfani da su zaka ji saukin yin abubuwa da dama a wayarka ta Android da ma sauran abubuwa. Insha Allah wayannan abubuwa su ne wanda za mu muku bayani akan su cikin wannan bidiyo. Za mu fara muku bayani da kan typing and wake, sannan mu zo kan music and gesture. Ga yanda kamar yadda kuke ganin shi typing and wake ga yanda yake. Za ka yi double click ne sai wayarka ta kawo, in kuma ka yi double click sai ka bude. Idan kana so ka yi amfani da shi sai ka danna can sama inda ka kore sai ka bude. In kuma baka son ka yi amfani da shi sai ka danna ka bude. Kamar mu gaskiya ba mu amfani da typing and wake saboda za ka iya sa waya aljihu ta kama motsi. Sai music and gesture, shi kuma music and gesture ga yanda yake nan. Za ka yi double click sai music da kawo, sannan kuma in ka ja gefe za ta canza, in ka dawo ba sai ka ta ƙara dawowa ba. In kana so ka yi amfani da shi ka danna sama sai ka bude. In kuma baka son ka yi amfani da shi ka kulle. Kamar mu gaskiya ba mu amfani da shi, mu dan haka za mu bar shi a kulle. Shi kuma flip mode ga yanda yake nan. Idan wayarka tana tsaye za ta kawo, daga zarar ka kifa ta kenan za ta ɗauke saboda tana cikin duhu da sauransu. Yawwa idan har kana so za ka yi amfani da shi ga gurin sama ne ka bude, in baka amfani da shi ka bar shi a kulle. So kamar mu ba mu amfani da shi. Yawwa sai kuma wanda ya fi kowanne muhimmanci a cikin su shine na huɗu kenan, text screenshot with 3 fingers. Ga yanda yake nan ya zaka sa yatsotsinka kwaya uku sai ka ja a wayarka. In kai haka zai screenshot kamar yadda kuke gani gashi nan ni nayi haka zai screenshot. In kuma baka sa yatsanka kwaya uku ba zai screenshot ba. Amma kuma sauran hanyoyin da ake yin screenshot su ma dai za su yi amfani. Idan har za ka yi amfani da shi can sai ka danna sama ka bude. In kuma ba za ka yi amfani da shi ba ya kulle. Amma a tunanina kamar wannan zai yafi sauki saboda shi ne kowane daɗi a cikin su. Za ka sa yatsanka kwaya uku sai ka ja sai screenshot kamar yadda kuke gani gashi nan ni ma ina yi. Yawwa idan ka bude ko da shi daga tayin screenshot da ka sa yatsotsinka kwaya uku shikenan zai screenshot kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyo insha Allah. Sai kuma na biyun ƙarshe kamar yadda kuke gani shine cover silence. Wayarka daga sama za ka shafa za ta shiga silent. In kuma baka shafa ba za ta yi silent ba. Shi ma yana kawo sauki gurin amfani saboda gaskiya fara in kana so za ka yi amfani da shi ka danna sama ka bude. In kuma ba za ka yi amfani da shi ba ka bude. Kamar mu za mu bar shi a kulle saboda ba mu amfani da shi. Biyun ƙarshe wato kuma da ake cewa sai na biyun ƙarshe wato kuma da ake cewa lift to wake. Shi lift to wake yanda yake gashi nan kamar yadda kuke gani haka bayanin shi yake. So idan kana so za ka yi amfani da shi ka danna sama ka bude. Shi daga ka ɗago wayarka za ta kawo, in kuma ka bata a kunne ba za ta kawo ba saboda shi gaskiya ba kowane aka cika yuzu da shi ba saboda wayarka za ta rinka kawo ko da yaushe idan baka so. To anan muka kawo wannan ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Wannan su ne abubuwa kwa shida wanda za ka sa ka ji saukin amfani da wayarka. Yawwa idan da Allah wannan shine farkon zuwa ka daure ka mana subscribe sannan kuma ka share sai ai like. Mun gode da kallon bidiyon mu.